Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد يا uwa, muna muku barka da yau, barkanmu da kasancewa a wannan rana mai tarin albarka. Muna kowa da kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya ba mu ci gaba da nasara da ɗaukaka. Allah ya kiyaye mana dukkanin sharri albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani yan uwa, kamar kullum yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko domin fito muku da wani muhimmin sirri. Sirri ne na samun rinjaye, sirri ne na mallaka ta soyayya da sana'a da sauran al'amurra dai gaba ɗaya. Insha Allahu yan uwa, a wannan sirri insha Allahu za a ji daɗin shi ƙwarai da gaske. Sirri ne na wallahu galibin ala amrihi walakin aksaran nas la ya'lamun. Amma daidai nan wallahu galibin ala amrihi, daidai nan ake tsayawa. Idan rubuta za ka yi ka sha, sai ka rubuta shi kamar yadda ka gan shi haka an buɗa hakuri da minjaye da hakuri. Za ka ga mun yi rubutu a tsakiyar inda aka buɗa, to ba haka za ka rubuta shi ba da rubutun. Wannan rubutun sunan wanda ake so a mallaka ne. Sai ka sa sunanka sama, sai ka sa nashi a ƙasa, saboda mun ɗan yi rubuta shi ne kamar misali ne don ka gani. Haka za a rubuta sunanka sama, sunan wanda kake so ka mallaka a ƙasa. To za ka rubuta shi, za ka rubuta ƙafa 33 ko ƙafa 44. To insha Allahu idan ka rubuta wannan sirri, sai ka je ka samo bita zaizai. In ka samo bita zaizai, garin bita zaizai, sai ka zuba a cikin wannan rubutu, sai ka sha. Idan ka sha kuma sai ka kira sunan wanda kake so ka mallaka din. Za ka yi haka ne tsawon kwana 7. To insha Allahu an haɗa mallakar da ake so a cikin wannan sirri yan uwa. Haka kuma yan uwa, akan iya yin wuridin wallahu galibin ala amrihi din kafa 1111 a duk ranar da aka yi wannan sirri. To mujarrabin sahihun insha Allah. Allah zai mallaka maka duk wanda ka tunkara da wannan abu, ko da ubangidanka ne ko da sarki ne ka tunkara da wannan, to za ka samu nasara a kan shi yan uwa. Saboda ƙarancin lokaci, saboda gajiyawa, shi ya sanya dole muke takaita bayanai. Yan uwa, a kasance tare da mu a wannan gida mai tarin albarka domin ganin sirrukan da muke ta aikowa da su. Da fatan Allah ya taimaka mu, ya ba mu nasara, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya saukar da alkhairi a gare mu. Allah shi yaye mana dukkan fitintunu albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sai mun sake haduwa insha Allah.